Attention, attention, attention. This special congratulation goes to the family of Chief Aliu Alao and Alhaj Inusa. It's a wedding invitation to come witness between Abdul Malik and Sayyida Basira, who have agreed and passed through all the legal process to be doing the do officially. What? And this is something that pleases God and the angels above because it's done Islamically. Sayyida Basira has decided to marry because she no be mumu. Unlike other ladies who foolishly jump from one man to another and calling men mugu. Mr. Abdul Malik, your choice of wife ya gwada kaman lalle idon ka ya bude. Ga ta nan kyakkyawa kaman tana wanka da ruwan zinariya. Sai wanta gan fuskanta walkiya kuma ga ta da shigar Islamiyya. Lalle Mr. Malik kai ne zaka ji dadin duniya. Na san ina magana gama yana baka dadiya. Kai Allah ya baku zaman lafiya. Kuma duk wanda bai son zaman lafiyan ko Allah ya hada mai shi da ciwon pneumonia. They have obeyed the rule of the Holy Quran wala takrabu zina, and for that matter they have to go for the sunnah. Don shi wasan arewan zai fara on the 18th June bayan sallan Juma'a daga Abrin Wamasi kusa da Paragon School nan. She wasan faila kuma ya fara bayan sallan Isha daga Akurem Akotosu gidan sarkin Yorbawa. Kuma engagement ya zama on the 19th June bayan sallan Azafar daga Abrin Wamasi. Sa'annan nikah ceremony don kin shi ya zama on the 20th June daga Mimpe Asem 11 o'clock Highlanders Park. Dan shi ku tattaro ku mimmiko ku daddawo mu ka bushe da wanga aure na soyayya tsakanin Abdul Malik da Sayyida Basira. Allah ya bada zaman lafiya albarkacin shugaban dukan anbiya. Assalamu alaikum. Jamila mukutar damban Muhammad Tukurbawa sun zama ango da amarya. Na sa